This song was created using the N-Track Studio app. Daddy Beats. Yau ma na fara, yau ma na fara, ni din ne kuma din na fara, kai ne yau ka fara. Allah sarki rayuwar na bar tsoro ce in ka duba, dan wata rana sai labari abin a tashi ka duba ka gani tun kana yaro ɗinka, amma yanzu a yau ka girma kare da ka zama mai shukar bauna, ko da yaushe ka zama mai gyara shine Allah kuma zai so ka ya baka abin da kake nema duk rayuwar ka bar tsoro ce in har kai nazari ka auna komai nisan jifa na ji an ce wata rana zai zo a ƙasa ranar wanka jibi mai buya zancen da ka ji shi ka duba komai ka shuka a haƙiƙa wata rana shine girban ka mai ɗaki kuma shi zai gane abin da yake damun ɗakinsa kai nazari ka rike halshenka kare da ya zanya yanke wuyanka sabin nema na ji an ta faɗa ba zai kawo samu ba Allah sarki shi ke baka in ya baka ka yo godewa manzo rasula abun koyi ne in ka bisa ka yo dacewa kare da kamin gunar fahimta baiwa ce Allah ya bani in yo rafin babu rubutu alƙalam kuma wannan da ne in ce rafin kuma sai manya Chris na AP na ɗora shi ranar wanka na ta faɗa TV ba ɓoye ba Chris na AP akwan a tashi zanyo suna a duniyar nan na gaishe ku dukan ku abokai har da masoya na sanya ku Allah sarki ne zan roƙa rudanin da ake a jahata rabbi ilahu ka kawo soki dan AOG na gaida ku mama da abba da sauran members na gaishe ku kuna mini gata nan ne za da tsaya a bayani in kun ji ni ku bani du'a'i Chris na AP ne mai waka rabbi ilahu ka samu wadace Lem amsam ne yeah Daddy Beats.